Ni daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin kasar ke cewa 'yan bindiga sun tarwatsa mazauna ƙauyuka da dama a ƙaramar hukumar Maru. A kwanan nan dai rahotanni daga jihar ta Zamfara sun tabbatar da an samu sauƙin kai hare-hare a wasu garuruwan, sai dai a baya-bayan nan 'yan bindiga na sake dawowa da ayyukansu a wasu yankunan ba tare da fargaba ba. Ga rahoton Zubair Ahmad. Mazauna garin na Bindin a ƙaramin hukumar Maru sun ce garin nasu ya cika da 'yan gudun hijira daidai kuma lokacin da 'yan bindiga ke ci gaba da afka musu kusan kowane lokaci. Baya ga haka ma al'ummar ta Bindin sun ce tafiya zuwa makwabtan garuruwa ta gagara duk da cewa akwai jami'an sojoji a farkon shiga garin, kamar yadda wannan da lamarin ya shafa a garin ya sanar da ni. Gaskiyar magana muna cikin ɗarɗar da tsoro da kuma tashin hankali. Ta yanda babu abubuwan da duk wani abu da ka sani na more rayuwa da ɗan adam zai iya fita ya nemo abinci. To yanzu abin ya zama wahala ga mutanen wannan yanki namu. Mafi yawancin ƙauyukan da suke gehe mu sun dawo cikin garin suke ganin kamar ya dan fi, to amma abin yanzu an dinga biyo mu har cikin gida da rana ka taba rawo na iya shigowa gida yayi abin da yake so. Kai magana ya halbe ka. Sun tsare sama da mutum 70 bakin daji suka tsare su, dole sai an zo an anshi kowane a matsayin kuɗi naira 50,000. Komai da ka sani wanda zaka iya ɗauka ka bayar ka anshi dan uwanka kai har ka gaji ya kare. Kaga yanzu bin din akwai sojoji, akwai kam din sojoji da aka yi ta kusa da gehen su barayi za su iya zuwa, akwai ran da har halbi suka ya zo har cikin gari ya kashe karamin yaro, kuma ga sojojin suna wurin ba wani abu da aka dauka mataki. Ba wai mun ce ba sa kokarin su ba, amma mu muna buƙatar taimako na gwamnati gaskiya. In an bar mu mun zauna lafiya ba ruwan mu da abin da gwamnati ke yi, a bar mu nemi abinci mu ci abinci mu zauna lafiya. Kazalika bayanai na cewa maharan na zaune ne kusa da garuruwan jama'a, inda al'ummar yankin suka tabbatar da galibin lokuta da rana tsaka 'yan fashin dajin kan farwa jama'a a kasuwanni da gidaje. Na zanta da wani da ya nemi a sake sunansa bisa dalilan tsaro, wanda ya ce kusan harkokin yau da kullum na jama'a sun tsaya cak, cika kuwa har da noma da neman ilimi. Kana da hangen su ma wani lokaci can gehen gari, har ma nan kan hanya idan mun biyo kana hangen su can ga su suna gudu cikin inuwoyin da suke zaune akan bakin hanya, idan ba ta da isko ba kawai sai da su tare mutane. Yanzu kawai misali irin nan mai zambuna kusa ga Bindin, abin da ya shahi Baskaɗe, duk garuruwan nan duk sun wace, da nan Balle da zaman noma ƙauyukan da ke kusa ga wuraren nan duk sun wace game da wannan matsalar. Ta ya wannan shafi sana'o'in mutane da kuma noma da ma karatu haka na addini da makarantun boko? Gaskiya kwarai sun shahe su, don gaskiya matsalolin kwata-kwata waɗannan abubuwan ma mutum bai ma tattalin su, kawai shi ya hita batun waɗannan saboda ba su a gaba ne ba, mutum da karatu na hankali bai kwanta ba na batun karatu. Akan wannan lamari dai na tuntuɓi bangaren gwamnatin jihar Zamfara, inda na kira wayar kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala Idris, sai dai kiran baya tafiya. A baya-bayan nan dai bayanai daga jihar ta Zamfara musamman a ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi da makwabtansu na cewa an samu sauƙin hare-haren 'yan fashin dajin da ke kisan jama'a domin neman kuɗin fansa.